Zito. Abaya. Sosai ne. Su fa 'yan matan nan ba sa so ne mu huta. Mun gudun ma Ramadan ba sai ashe akwai tsiyar da ta fita. Me kenan? A baya mana. Abaya. A baya in ka siya su ka a baya in ko babu shi barka a baya. Abaya. Dillo. Abaya. Mr. A, yarinyar ta kira ni waya maganar kayan sallanta. Ta kira ni ta mutum da karin manta. Na ce, ok baby ba atamfa ba ce zan kawo guda 3. Sai ta ce, no, ayayin atamfa ya wuce. Wannan sallah mai wankar a baya ce. Abaya. Ok, no problem, ita a baya nawa take. Sai ta ce akwai ta 150 ke kuma akwai karama a ta 20 ke. Wayyo. Jika wani yi na ce, ke, hauka jike, riga da za a sa a wanke. Ko an ce muke tsunto kuɗin nake, bayan shi kuma daga baya ke so ki ce in baki kuɗin makeup. To, ni da irin wannan wara kawai mi break up. I can't take it anymore, just take off. Yazidu na the same issue. Amma ban damuwa saboda 'yan matan suna kira na Mr. A Biju. Na wuce. Abaya. Bips. Abaya. See Abaya. Don't Kama kawai bayan baya. Wannan sallar yarinyar da baka sai ma a baya ba ce din. Ba zuwa Disney, Sad Joseph, ba chilling. rigima. Boy. Comfort. Don't do this thing. Shut up, nigga. Boy. Wai namiji ya kace gani za mu yi da su ne da sallah. Ina gida. Wanda. Na kalwe. Boy. No, say ba wannan magana. Kai, Abaya. wallahi ba zan yi. Kai, yawa. T-Fast.